kai wai fa gobe zanga zanga ko wallahi mu ba makawa kasan nan bar ma duba date no ne ga wata oke yau 29 wallahi ba makawa mu fa kai ba fa wani yane yane goban nan dole fa duk wanda kai mu fa in ma wanda fa ba ma zai fito ba har gida gida fa zamu bi mu kado mutane Allah zai kai mu goban zanga zanga ba fashi kai wannan ni fa na kai ba fa wani wanda zai ga mun wai malamai kawai sai masallaci sun fada wa mutane zanga zanga ba ta saka ku kai ni fa gobar ma yanzu ba nawa ga wata ne sau da rika ci yau 29 ba abin da zai hana ni ni ban ga wani wanda zai hana ni fita zanga zanga kai zanga dan duk kai dan ku kuma wanda zai iya hana ni zanga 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 sai mun yi ta kuma Lalala rena wa